Christus Brothers and Lagos States. Assalamu alaikum. Ya baka da wani. Ya aiki. Wannan sai layin ne. Akwai mutum biyu suna jira wurin maka. Da Allah ko da su taimaka su abin nan. To ai sun dauke magana ba ina sauri ne wallahi ina da meeting a House of Assembly. Haba. Jira mu ma tun da su muna nan gurin. Ta za mu ba sai za mu yi wacin da muke jira. Dan Allah ku ya kuri wallahi. A ba wani gaskiya ina zuwa. Ni mu kai nan da abun da abun da muna da abun da ba. Hello Mr. Sani. Da haka dan Allah ka yakuri wallahi ina son abin nan ka ga wa sanita abin nan sanu su cewa ina zuwa dan Allah ina so a dan mun gyaran fuska ne ina salon yanzu haka okay shugaban kasa ya zo insha Allah za mu gyara yanzu da Allah insha Allah bismillah labai bismillah ba bismillah ba ku ba magana ai mu sani bane ka hakuri ko bismillah ma ba ku. Assalamu alaikum. Mota ta kade ma lemun ka wallahi a bakin titi. Abar ba lemu komai ya zo daji. Sai sauri ya Allah. Dama kai mai lemu ne. Wannan ma kai dan mungun dare ne waye ne kai. Kan goro ba kai. Dama kai mai lemu ne. Sai ku ce, do ku ce,